Duniyar Hausa News labaran duniya. Ranar Talata 23 ga watan 12 shekara ta 2025 mai gabatarwa ni Haidar Bashir. Hukumomi a Sudan sun bayyana cewa ba su da isasshen abinci, tantuna da kayan agaji domin kula da dubban 'yan gudun hijira da ke tserewa daga yakin da ke ci gaba a kasar. Dan jarida Al Jazeera Muhammad Bal ya kai ziyara sansanin Gos Salam da ke arewacin Sudan kusa da Kosti, inda aka ga mata da yara na rayuwa cikin mawuyacin hali a hamada. Rahotanni suna nuna cewa yawan mutanen da ke shigowa sansani na karuwa kullum, karancin abinci da ruwa ya yi tsanani. Tantunan kwana da kayan jinya ba su wadata, yara da mata sun fi fuskantar barazanar rashin lafiya. Hukumomin yankin sun yi kira kasashen duniya da kungiyoyin agaji da su gaggauta ta yi dauki kafin lamarin ya kara taɓarɓarewa. Karshen wannan naga cikin illolin yakin Sudan da ke ci gaba da shafar fararen hula. Ku ci gaba da bibiyar Duniyar Hausa News domin samun sahihan labarai na duniya cikin sauri. Ku danna mana liking da alamar subscribe domin samun sabbin labarai. That are in action here are telling us that they don't have enough tents, they don't have enough food, they don't have enough equipment to help the people.